Kai,
yanzu Allah ya bani sa'a na rungumi kuɗin nan wallahi Lagos tare duk motar da zan bi to yanzu kuɗin nan mata ina suke uho bari in shiga cikin uwarɗaka in gani kaga gida har gida amma ka rasa inda kuɗin gidan ike to gida ne kamar gidan gafiya nan rami can maɗajiya can ɗaki can ɗaki bari shiga waɗakan can dan na kan gani ya fi shiga can ya fito bari shiga can gani kai alhaji ya san hajiya kura ce alƙur'an ba zai yarda da shiga aje kuɗi a nan ba ga inda ya fi shiga nan ya ai na san ba zai wannan kofa a buɗe ba kai ne dan uwana dan uwar ba fito kai da aka ce ni babban zo duba jaka shine ma ka riga ni ka zo ka wawo shi jaka su fi kuna na zo kai ba su fi ko a Lagos ma a can Lagos din ma ba karamin dan iska bane ni in ka ji an mata a bakin ruwa da wuri ni na gitta ta gurin tun da ka sani a nan gidan ka taɓa ganin na mare ka jakar kuɗi ko me ka gani a cikin ɗakin ya yi sake nan huta to ki nan huta ya sai kai bayani ba kai ka san Allah idan jakan nan ba mu ganta a gidan nan ba wallahi ko gaba shegewa iri ne ka Allah sai na daka ka jakar dai da ake magana jaka wallahi ban ga jakan nan ba kai ka daga nan huta mana ya haba da Allah Allah shi gafa ta malam Allah shi gyara aikin malam a kara makallahu yara makalla dai a kara makallahu haka ake yi Allah shi gafa ta malam zo zaidu Allah gafa ta malam ha an yi goma farkon da za a fita tashi kwarai kuwa wato ba zai ku fahimta ba wato na zo ainihin wato cire aljanun da ke cikin gidan nan ne wato gidan saboda isa ya musa ƙarfe mu ka zo cirewa kenan aljanun cikin jaka kenan